Barka da zuwa a cikin wannan bidiyo. So a cikin wannan bidiyon zan ɗan yi mana takaitacciyar bayani ne game da yadda za ka samu ci gaba a cikin kasuwancinka. So idan har ka kasance kai sabo ne a cikin wannan page ɗin, ina mai baka shawaran cewa kai follow ɗin page ɗin domin akwai darasi da za ka koya sosai ba kaɗan ba. So guys, a cikin wannan bidiyon akwai ababe guda uku da idan har ya kasance kana aikatawa a cikin kasuwancinka, to tabbas kasuwancinka dole ya ta ci gaba da yardan Allah. Abu na farko kuma shine idan ka kasance mai haƙuri da jajircewa. Tabbas haƙuri da jajircewa waɗannan ababe guda biyu idan ka haɗa su a waje ɗaya za ka ci nasara ne sosai ba kaɗan ba. Idan ya kasance kana da haƙuri, ka kasance ka daɗe akan kasuwanci yau da gobe kana haƙuri ba ka fashi, kullum kana zuwa, tabbas za ka yi achievement a cikin kasuwancinka kuma za ka kalla nasara daga baya. Abu na biyu kuma shine kyautatawa iyaye. Kar ku manta duk wani wanda kalle shi ya yi nisa ko kuma ya je inda ba a tsammani, tabbas akwai wata sirri. Wannan sirrin ba komai bace face kyautatawa iyaye. Ka kasance kana kyautatawa iyayenka. Idan har ka kasance kana kasuwanci ne, duk wani dan biyar goma da ka samu kasance kana yi wa iyayenka, to wannan kadai zai iya sa ka yi ci gaba a cikin kasuwancinka. Ba wai wanda kana samu ba san kana samu a gida ko wani abu ne makamancin haka. A takaice dai abu na biyu shine kyautatawa iyaye. Idan har ka kasance kana kyautatawa iyayenka a cikin kasuwancinka, tabbas ne kasuwancinka za ta bunƙasa. Abu na uku kuma shine sadaka. Guys, idan har ka kasance kana yin kasuwanci kuma kana yin sadaka, to ka sani sadaka baya taɓa kaskantar da kasuwanci ko kuma ya kashe arziki, sai dai ƙara arziki. Saboda wannan fiyayyen halitta yana ga idan har ka kasance kana yin sadaka, to dole ne sadaka baya mayar da abubuwan ka baya, sai dai kai shi gaba. Amma kaɗan daga cikin 'yan kasuwa masu wayo ne suka fuskanci hakan suke yin sadaka cikin al'amuransu. Idan har ka kasance ko da ƙaramin ɗan kasuwa ne, ka kasance kana yin sadaka cikin wannan ƙananan abubuwan da ke samu, biyar goma da ke samu, kasance kana kyautatawa iyaye kuma kasance kana sadaka. Domin sadaka ba zai taɓa kaskantar da kasuwancinka ba, face sai dai ya ci gaba da kasuwancinka. So waɗannan ababe guda uku idan ka haɗa su a waje ɗaya, tabbas ne za ka yi nasara a cikin kasuwancinka. So wannan shine ƙarshen bidiyon. Kuma ina mai ƙara baka shawara idan ka kasance kai sabo ne a cikin wannan page ɗin, ka daure ka bi wannan page ɗin, ka yi following ɗinta kuma ka yi like domin samun sababbin darussa da zarar na ɗora.